An kama shahararriyar TikTok wato Murja Ibrahim Kunya wacce ake kiranta da Sarauniyar TikTok. Jami'an 'yan sanda sun damƙe ta ne a Tahir Hotel yayin da take ƙoƙarin shirya wani gagarumin shagalin bikin birthday ɗinta. An kama ta a bisa ɓatanci da take yi wa wasu abokan aikinta, daga ciki har da babbar aminiyarta wato Aisha Najamu ta cikin shirin Izza So. Bayan karanta laifukan da ake zarginta da shi a kotu, amma Murja ta ƙi amsa laifukanta. A lokacin da alƙali ya ce ya ɗage shari'ar ne zuwa 15 ga wannan watan da muke ciki, amma alƙali ya ce za a tsare ta ne a gidan yari har zuwa lokacin shari'ar. To don haka sai ku biyo mu a lokaci na gaba domin ku ji yanda tsarin yake. Murja za ta fito da gidan yaron nan ne ko ko a'a, ko ko me yasa aka kama ta, wane ne ya mata shuɗin aka kama ta? Ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Kar ku manta dai ku yi mana subscribe a cikin wannan tasha tamu mai albarka wato Abba Yusuf TV. Ku taɓa alamar ƙararrawa domin da zarar mun ɗora sabon shirin mu zai iso gare ku. Mun gode.